nake. Sa mana da Allah. Wallahi yunwa nake ji Allah bai. Kasa. Nasa. Wace zafi talauci bai ba. Allah isa samuwa ce kai na ji kira. In ka ji kira ta samu amma wanda kiran ɗan sanda ba kwallon ba ce. Halo salamu alaikum. Hello, kai ne Alhaji Bala? Ni ne Alhaji Bala ya aka yi ne? Kama ɗanka, muna neman miliyan 3 a hannunka. Idan baka bamu ba za mu kashe. To ƴaƴan nawa da yawa. Wanne daga ciki kenan? Farin nan dogo. Yauwa to idan ka ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan nan na roƙe ka dan girman iyayenka ni dai wanda ka kama daga cikin ƴaƴana dan Allah dan annabi ni na roƙe ka ka bani miliyan 2.5 ma ni in ban ma shi ko kashe shi ko sai